a ware taro Sunusi zan yi tamburan mama tambaran Nobi Hadiza zani wakewa yare ku taso mu je gidan bazon ashe wasu kaya sai amalawa ne jaki dole in maki waka Hadiza maman Salim kun ji manyan mata Hadiza mai bazon tambaran Nobi faradiya muna gaishe ki da an da an so dai uwar turare kowa wutaran da ba ruwa yake nema ba bina a hankali yara in ki ganga mama Hadiza tu tamburan ki sunar doka wayyo Hadiza mama na da bazun mai farin jinin al'umma tambaran Nobi mai taimakon musulmin Allah wahidin ya Allah ya kare ki zamani ya canza da ku ake magana birni da ƙauye mama ku ake nema maganar zaben shugaban kasa bazun Muhammadu Rabbana ya kama ma da yardar Allah ubangijin sammai sai kayi mulki shugaban kasan Nijar Rabbana ya Allah ka amshi rokona yan tarayya ku zo mu gaggaisa hular Rosko ba ku jin kiran hannu ku zo ku taka rawar ku ga kiɗan mama Hadiza mabaruk ko na ce madan bazum wayyo Hadiza baiwar Allah wayyo Hadiza ikon Allah mun yi ittifaki mama na da amfani tambara alkhairan ta ba su karewa dole in yaba halin ta tayi mun kome tambaran Nobi Sanusi ne da wakarki